assalamu alaikum baba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna son ka gabatar muna da kanka sannan kuma kai mana bayani akan farin cikin da kake yi akan wannan bikin. To alhamdulillah ina farin ciki sosai. Alhaji Usman shi ne sun da suke bukatar wannan wajen taimaka musu. Ya Allah muna roƙe ka bukin da kuma da suka zo lafiya ya Allah su koma gidansu lafiya. Farin ciki da muke yi ba kuma farin ciki da muke yi sosai. Alhamdulillah alhamdulillah. Akwai jama'a da suke kawo da sun zuwa nan wanda suka zo lafiya su koma gidan lafiya. Farin ciki da muke yi dai ba da Allah ina taimaka ya Allah ina farin ciki sosai ba kamar farin ciki ba. Akwai su ne suke bukatar da taimaka musu wanda kuma suna so na alheri Allah ta taimaka musu. Alhamdulillah. To masha Allah mun gode baba. Mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yawa muna son ku gabatar muna da kanku sannan kuma da irin bayanin da kuke game da wannan bikin. Bismillah. Wani ya alaƙa kasan magana. A duk da ana yi shi ne gaskiya ne duk jama'a za su zo nan Allah da so ko Allah ya kashe lafiya yare da za ku kai ta Allah ya saka miki amana miji kuma ya rike amana mana ya ka sa albarka to gani da je be mi male ya ne gai no me ya kan ye ba su kuye ya fans gani shani na ya waji ke tubo lai ya lafiya dun bikin da yake alhamdulillah dun da dino ni lafiya ni lafiya da ka kai wasan kula da raba da mutum da data mun da wa mun auki alhamdulillah. Mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna son ki gabatar da kanki sannan ki nuna mana ki muna bayani akan farin cikin ki game da wannan auren. Sunana Malama Safuwalatu daga Toki. Kuma matsayina ina matsayin ya'an amarya ne. Inda muka hada wannan biki Allah ya sa wace lafiya. Wanda kuma suka zo daga bayan gari da 'yan gari Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah kuma sa ya asa'a. Inda muka taru biki Allah ubangiji ya hada ma suna. To masha Allah mun gode sosai. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan so ki gabatar da kanki kuma nuna mana farin cikin ki da a wannan auren. Alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Mun gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya nuna mana wannan rana. Addu'ar da za mu yi shine wanda suka zo nan wanda mun sani da mun san su ba Allah mai da kowa gidansu lafiya. Hidiman da kowa yi Allah mai mishi da dubansa. Allah ya sa kuma yi asa'a. To ki fara mana sunan ki da kuma yanda kuke da amarya. So ni yan amarya ne. Sunana Malama Zuwairiya. Masha Allah mun gode sosai. Kaji jami'a giwo dire. Zaka zauna ta kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Muna son ki gabatar muna da kanki ki kuma yi mana bayani akan farin cikin da kike yi akan wannan auren. Wane ne kuke? Me da ba ɗaya mu mai. Oke da mu. Farin ciki na sunana Ruqayyat. Muna godiya da mutane da suka zo. Kuma Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Wannan bikin nan Allah ya sanya alkhairi. Kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Wanda ba su da shi Allah ya ba su.
Allah ya sanya alheri kuma Allah ya sa a watse lafiya. To bismillah. Ni Maryam Adamu. Wannan bikin da muka zo ciki wanda jama'a suka zo Allah sa yi shi lafiya a tashi lafiya. Allah kuma ya ba su hakurin zama da juna, Allah kuma ya kawo musu kazantar daki. Allah kuma ya kowa gidan shi lafiya. Sunana Hafsat Ibrahim. Ina farin ciki da wannan aure na yar uwata Fati. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ba su zira ɗayyaba. Allah ya sa taro ya watsi lafiya. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ba ta hakurin zama da mijinta. Mun gode sosai. Yawwa sanu ma mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam. Muna son ki gabatar muna da kanki ki kuma muna bayani akan farin cikin ki akan wannan auren. Assalamu alaikum. Sunana Sadiya Usman, ni ce kanwan amarya. Ina fata da mutane suka zo wannan wajen Allah ya kai su gida lafiya, Allah kuma ya ba su zaman lafiya. Aure wasa ne. Masha Allah, mun gode sosai. Muna cikin farin ciki ne wajen wannan ranar babban rana na a gare mu. Wai su da yawa suna so su ga wannan ranar ba kowa bane yake gan wannan ranar. Yawan da Fati ta ga wannan ranar muna cikin farin ciki Allah kai ta lafiya Allah ya sa ranar da za a dora aure Allah ya ba ta zaman lafiya. Dan zaman lafiya shine babban abu a gidan miji. Wanda suka rage su ma Allah ya ba su mazaje na gari. Assalamu alaikum. Ni sunana Mama Ididi General. Ni ma na son waje tukoye mutane kamar wannan. Yawwa. Muna son ki gabatar muna da kanki ki kuma nuna muna farin cikin ki akan wannan auren. Farin ciki na Allah ba da zaman lafiya. Kuma wanda ba su samu ba Allah sa su samu na arziki. Kuma Allah kawo yan biyu. Allah samu isa ta samu ciki da goyon mu da suna. Addu'a mu ne su yi zaman lafiya. Magana da sun rage ba su samu mai gida ba Allah kawo masu alheri. Allah sa yadda zama fara da farin ciki mu gama cikin koshin lafiya. Ubangiji zai tana dama mu abin da muke nema wannan abu. Duk wurin da ba hanyar Allah zai bude mamu hanyar. Ubangiji To mun gode sosai. ina barkono. Yawo media gwa. Happy marriage to you, Fatima. Happy marriage to you, Alaji. Fatima yawo media gwa. Kutapa ma amaria. Kutapa ma amaria. Banji ba. Kutapa ma amaria. Hey, na ce banji ba. Kutapa ma amaria. Kutapa ma Fati. Kutapa ma amaria. Kutapa ma ango. Kutapa ma amaria. Matan mambushi. Kutapa ma amaria. Matan mambushi. Kutapa ma amaria. Yan matan mambushi. Kutapa ma amaria. Na ce banji ba. Kutapa ma amaria. Kutapa ma amaria. Kutapa ma amaria. Kutapa ma ango. Kutapa ma amaria. Kura sauya. Kutapa ma amaria. A girgize. Kutapa ma amaria. A girgiza. Kutapa ma amaria. Rawa kasa kasa. Kutapa ma amaria. Rawa kasa kasa. Kutapa ma amaria. Rawa juyi juyi. Kutapa ma amaria. A girgiza. Kutapa ma amaria. In kiɗi ya canza. Kutapa ma amaria. Dole ku canza rawa. Kutapa ma amaria. Kutapa ma amaria. Kutapa ma amaria. Fatiki na ina. Kutapa ma amaria. Kutapa ma amarya. Kutapa ma amaria. Kutapa ma amarya. Happy
shi ciji wate da yawo idan na ki abuja fatima bawo don fatima bawo don fatima to je gina jawo lode gbagba fatima ode o kajiragbọn bí bọ́wẹ́ ẹnà bàbá mi yìí náà múdé tẹ̀mí bá bọ́ èjì gómìnà mi ọ́ múdé tẹ̀mí bá bọ́ fàtí àmì tún báwẹ́ fàtí àgbọ̀sùn báwẹ́ fàtí mà ń gẹ̀wò Fatima ngawo wazumanye bawe bawo gawo imo luguchi nye bawe baga taunde yo Fatida yawo idana kin Abuja mabushi jiji ne na koji da konye bayi ji ebe bayi gwayare babanye bayi ji ebe bayi gwayare dubuci ne ijo ebe bayi gwayare kazumanye iji bayi gwayare Fatima gelo yawo Fatida yawo gina Jiri makiri Fatida yawo gina Jiri maso iwi Ebidan Abuja Abuja ga ibyo Shiga yimyo Ambu shiga mibyo Fatida yawo Fatida yawo Happy marriage to you, Fatima. Happy marriage to you, Alhaji. Fatida yawo, Ebi bayi gwayare Ebi bayi gwayare Adamu na migina Alhaji kami sawomi Alhaji je sawomi Ya samba wodon Eba zagu badana Tse bayi gwayare Ya baga gino Eba zainab megon bayi gwayare ebe bayi gwayare maragayi jijina maragayi jijina yalaruba da bobia naga da boda wafanye gbabi yaduka da bobia Saja tu dane Baba da rayo bia Ma oga megan Da da rayo da Wafanye gbambi O kasa Soko jugun Soku kwa beye Kanajida bobia Ebe bayi gwayare Baba na magyuna Nana magina Tede tuji zume Tomatu alhe
mushi baba je gina je bayi gwayare oje gagbe mo etu so ku biayo ya kwa kami dane kutiri ko mialo je bayi gwayare ya wa ugadana mamma tu gamialo ne bayi gwayare ebe bayi gwayare atwe bayi gwayare yawo madana atwe bayi gwayare ya mama makagi nede yagwa auta ndaku ewo jigmadana ewo jannu dane ewo nagayana auta wo ganeyo bayi gwayare alaji sake mute bayi gwayare baba nyem mamatu babe bayi gwayare ogili jai mute bayi gwayare benjuma gadana ebaza gubadana mute bayi gwayare benjuma jai babe bayi gwayare gireda cece dane bala maka gigina abe bayi gwayare yamma mi gari sake bayi gwayare ate bayi gwayare kaura abaji ate bayi gwayare Guys, continue your student now. Thank you.
Allah akwai wasu manya wanda muna kira suna zuwa kun ji ko wala ku yi hakuri
da kuma koya gaskiya ya ki sai da fa Allah saka Allah ya maka alheri mun gode thank you insha Allah karim ina ba ku su ba na ni muka ka ba nan goro ko to ka shi so to ale to ba ku su bana insha Allah karim ya la ni pata kwa nga je yangi no no dance no lu fe Salamina
salatul fati su ko la albarku da ya wannan ku ya zaman lafiya su ko su ba albarka nan Muhammadu jama'a ba ta da biya wannan tun da na biya bismillah na ada da na biya alhamdulillah ya shi da wannan ba ga doshi ba ta yi tuta ya su ba wannan sun so alaji ne laiki da wannan su ku zaman lafiya alheri fata da dokuna su kulu jura tuyu ba coco ne da wannan bai ku su ku ya zaman lafiya su ku lo takana ga shi tayi uba albarka nan Muhammadu ba su yo to za wannan to da ki ne shi da jawa na su ku ya doro ko su da ne shi mai wace da ku ba ne su ku ya musu ya wanda suka zo daga nisa Allah ya kawo wanda suka zo da bismillah Allah ya koma da su da alhamdulillah mun gode ma Allah abinda za mu yi a nan duk wanda bai zo da niyyar kirki ba ya ce za mu tashi da hankali a nan Allah ya gani shi mun fara da bismillah Allah ya sa mu gama da alhamdulillah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa qina azabal qabr wa qina azabal qiyamah wa qina azabal dawani muslimin wa alihi kan mi ta kalila ci galabat ta kasiratan bi iznillah wa ma sabirina inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima sallu ala nabi karim ya jami'a amin ya ibi taru ni aduero so ilami nusa na jija bana bebe lafiya to ndaiji to naiji to ndakwaiji to yayaiji to gazu maiji so ba tare da bata lokaci ba muna so amarya ta taso nan ta bude mana wannan inda shararren mawakin nan yake wanda ya zo daga Niger State mai suna Dr. Babagiga Takuti inda kake ka taso ka zo ka bude mana taron nan da waƙoƙin da ka zo da kawarta no animal Happy marriage to you, Fatima. Happy marriage to you, Alaji. Watinda yao ngebiabo. Happy marriage to you, Fatima. Happy marriage to you, Alaji. Watinda yao ngebiabo.
mu shiga yanzu nan shine wanda zai bada labarin amarya wato zana ya biography ya wani sai ya ibano majinan da ciya wato Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ita dai Fatima Usman an haife ta a Niger State, ƙaramar hukumar da ke Lafai, unguwar Makai. Sannan ta yi primary school ɗinta a LEA primary school na nan Mabushin. Sannan ta yi boarding school ɗinta a Niger State, Tafa local government. Sannan ita dai Fatima Usman dai kowa dai ya santa mace ce mai haƙuri da juriya. Sannan she is friendly to everyone. Sa'annan kuma duk dai wanda Muhammad da ya aure ta na san zai farin ciki zai murna da samun mace irinta saboda mace ce mai haƙuri da kowa ta iya zama da ko. Sannan dai ita Fatima mace ce mai ladabi da biyayya iyayenta kowa ma da duk wanda dai ta girma ko dai suka girme ta kowa tana ba ta respect. Nice one. Eze loji wa ni bata. Ko wa je mamaki ya wi. Eginu pebe manu peta. Awazando tu tanu pia me party. Awazando cha ya hu tanu pia hu ye party. Party bani na. Dale ya ila bari ya party. Dale ya ila bari ya party bani na. Wonu pia. Ali na ndio wonu pia ba patana.
a waje DJ ya shirya mana waka mai kyau. DJ wani gitabu yayi yayin amarya wurin nan kafin amarya ta buga mu shirya ta ce a waje ba na ga fina ta yabe to kwazu mutum ku ci bata su ma su zo su nuna farin cikin su a gurin nan magani kafiya wushi babu nan idan fa babu canji a nemi canji a ajiye kusa domin zamu nam a ga kaga canji da waye da wa canji ya bane ya ga ya ta tutata ko babu canji ka gaya musu in 200 ne da kai in naira 1000 ne da kai ka jefa ta ka musu canji da ba ko jika non mai 200 wala tibo kawai yawa ba sai wani lalle da canji ba diga sai canja da ba ko naira 500 ne ka jefa 500 yawa ce latibo ko naira 1000 ne ka jefa dai 1000 da yawa latibo in goma ne kono ka guwa ba da naira gogo sai yi jibo kai ranar farin ciki mutun ya fage ya ce wai ba canji ya rike kudin sa a din ne foyen ba fayo dan ni yau da na gode miliyan 1 da sai sun kare saboda na ga rawa irin wanda nake so in koya na je garin mu ni ma yi ga ya musu bana ga ha madalla wannan rawa ake so ka yi rawa Allah shi kare arziki Allah sarki ga sha bani ye to wannan kudi an bani saboda dadin surutu na ne ko kuma rawan zaki ye a biyo ni bashi
ba za mu bar filin nan haka ba. Ina kake ne dan uwa zo mana. Ka san ni in aka matsa da yaren me ya suna shi ne? Eh? Me bakin riga. Zo aiki tare na soke wannan aljihuna. Ina jin ka. Za mu raba ne fa saboda tare muke musu. Habar Allah. Raba za mu. Ba za ka bari. A kake ne zaka sa aljihu ba za mu raba ne. To shikenan abin da nake so a gurin nan. Eh no, ma ji babu banin da no. Yau ranar farin ciki ne sai sosai. FM ba fayo. Saboda haka Eboto ba za mu bar filin mu haka din ba. Ya lufi ni gwani ga. Amarya za ta bayyana da ita da iyayenta. Baba shi ne shi bakara na yau aga bai ugo ya yawo. Haba. Ko DJ. Ka yi. Bismillah. DJ. DJ Allah sarki. Wannan ko? Na gode barkan da tasowa. Na gode. Ko ba ta ji duk abin da ya hore a hannu a leka. Yawa. Sarki. A ci gaba da kodawa. Idan yau ne ranar aiki. Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya tabbatar. Yau ranar farin ciki ce kowa inuna. Kowa ya nuna farin cikinsa yau. Ba maganin ba ta yi ko na da dubu da dubulalliya ka jefa. Ba da ta. Yawa, na fi zai rika gari ka kusa da ni ai. Yawa.